Na tauraronmu na yau za mu kasance tare da Prabhas Raju wanda aka fi sani da ɗan tawaye, kuma za mu gudanar da wannan sashe ne bisa ga tsarin tambayoyi da muka samu daga masoyan wannan jarumi wato Prabhas Raju inkiya ɗan tawaye. Waye kenan? Agabta fannin tushe. Sakonni dangane da tushen wannan jarumi sun zo mana daga masoya kamar haka. Nazi Baba yana cewa salam, takaitaccen tarihinsa kawai nake so. Imam Sabiu Muhammad yake cewa to ai kenan, shi dan wani gari ne kuma dan wace kabila ne, wace budurwarsa a Bollywood kuma da wace jaruma ce ya fi yin fim fece, to ai kenan. Shi kuma Ibrahim Adamu Gezawa yake cewa salam, tambaya ta ita ce Prabhas dan wace kabila ne kuma menene addininsa. Waɗannan sunan sakonnin da muka samu kunshe da tambayoyi dangane da tushen shi wannan jarumi wato Prabhas Raju. Saboda haka amsoshin ku suna kunshe a cikin gajeren tarihinsa da zai bayar a halin yanzu. Sannun ku dai masoyana, sunana Prabhas Raju, cikakken sunana kuma Venkata Satyanarayana Prabhas Raju Uppalapati. An haife ni ranar 23 ga watan 10 wato Oktoba na shekarar 1979 a Chennai Madaras yankin Tamil Nadu da ke kasar India. Kuma na kasance ni ne dan auta a cikin 'ya'ya ukun da iyayenmu suka haifa. Yare na yaren da ake yi ne a kudancin India wanda aka fi sani da Telugu. Sannan ta fannin addini ina bin addinin Hindu. Takaitaccen tarihin tushe na kenan. Nagode. Yanzu kuma za mu saka layi zuwa fanni na gaba wanda shine fannin tasowa. Sakonnin da suka danganci wannan fanni su ne kamar haka. Mubarak Salisu Sani ya ce wani fim ne ya fara yi. Shi kuma Nura Ibrahim Isa Kura ce salam, tambaya ta nan ita ce a wace shekara ya fara fim kuma wani fim ne ya fi burge shi. Ali Haidar yake cewa tambaya ta ita ce me yasa Indiya yawanci suke kwaikwayar fina-finan Madaras kuma yaushe Prabhas ya fara fim. Da ku kasa kunnuwa domin bayanan da zamu gabatar a wannan fanni suna kunshe da abubuwan da kuke tambaya waɗanda kuma ba sa kunshe a ciki, za mu amsa muku su a lokacin da ya kamata a cikin wannan shiri. Prabhas ya taso tare da yayansa Pramod Uppalapati da kuma yarsa Pragati. Mahaifinsa Uppalapati Surya Narayana Raju ya kasance mai shirya fina-finai ne. Haka zalika babbansa wato kanin mahaifinsa mai suna Krishna Raju Uppalapati shi ma ya kasance jarumin fim ne. Saboda haka Prabhas Raju ya samu ƙwarin gwiwar shiga harkar fim, amma kafin nan ya yi karatu a makarantar gwamnati ta DNR wacce take a Bhimavaram. Daga nan kuma ya shiga makarantar Sri Chaitanya College da ke Hyderabad inda ya gamo digiri a fannin ilimin fasaha wato B.Tech. Amma duk da wannan digiri da ya samu, muradinsa da tunaninsa yana nan a sangama a cikin harkar fim, wanda wannan muradi ne ya sanya shi soma harkar fim a shekara ta 2002 inda ya fito a fim ɗinsa na farko mai suna Ishwar wanda aka yi da yaren Telugu. Wannan ita ce tasawar Prabhas Raju. Sai kuma fanni na gaba wanda shine fannin sana'a. Sakonnin da suka danganci wannan fanni su ne kamar haka. Bilyaminu Usman Kabuga ya sami ke cewa salam, barka da wannan lokaci, tambaya ta nan shine fina-finai nawa yayi kuma yana yin Bollywood film. Aminu Dike Zawa cike yake cewa salam, fatan alkhairi a gare ku, tambaya ta ita ce wai an ce jarumi Prabhas Raju bayan film yana waka, shin haka ne? A tashi lafiya babban yaya. Kabir Adam Garko ya ce shi wannan jarumi ya nuna mana a cikin fim ɗinsa billahi, ya ce yana nan dawowa, mu fa har yanzu mun ga shiru bamu ga ci gaban sa ba fa. Shi kuma Shafi Ilon Bebeji yake cewa salam mai suburbada, tambaya ita ce wannan jarumi yana fim a kowane yanki ne ko ya madara suke yin fina-finansa. Murtala Bada Masi Sa'id ya ce ina son a faɗa min sunan fim ɗin nan tawaye a Kapta. Shi kuma Anas Abubakar ya ce hi wannan gwani award nawa gare shi, fatan alheri. Nura Kamis ya ce salam mai suburbada, yana maka fatan alheri, tambaya ta ita ce wani irin kyaututtuka jarumi Prabhas Raju ya samu a harkar fim. Muhammad Ali Muhammad ya ce salam mai suburbada, wai mene alakar Prabhas da SS Rajamouli, sannan wai da gaske ne Rajamouli yana hada mai wani fim tare da Amir Khan a yanzu haka, sannan yaushe ne za ku fassara da Bahubali sako daga Inuwa Shado a Kapta. Da ku kasa kunnuwa domin bayanan da zamu gabatar a wannan fanni suna kunshe da abubuwan da kuke tambaya waɗanda kuma ba sa kunshe a ciki, za mu amsa muku su a lokacin da ya kamata a cikin wannan shiri. Shi wato Prabhas bayan ya fito a Ishwar a shekara ta 2002, shekara ta 2003 kuma ya fito a cikin fim ɗin Raghavendra wato Bagalaniya, sannan a shekara ta 2004 kuma ya sake fitowa a cikin wani fim wanda aka yi wa suna Barsham wanda a Hausa aka fasara shi zuwa Sangami. Sannan kuma daga bayan nan ya zo ya ci gaba da fitowa fina-finai inda ya yi fim ɗin Adabi Ramudu da kuma Chakram. Shi Adabi Ramudu shine wanda aka yi wa suna Raina Kama da aka fasara shi da Hausa. A shekara ta 2005 kuma ya fito a wani fim wanda mai bada umarni SS Rajamouli ya bada umarninsa, fim mai suna Chhatrapati.
a cikin fim din ya fito a matsayin dan gudun hijira da wasu 'yan jagaliya ke morarsa. Wannan fim ya samu nasara inda aka yi kwana 100 ana haska shi a gidajen kallo 54. Daga bisani kuma ya fito a fim din Furnami Yoyi da kuma Munna wanda aka saki shi a shekara ta 2007. A shekara ta 2008 kuma ya fito a fim din Bujigadu wanda aka fasara shi zuwa Hausa aka sa masa suna Neman Duniya. A shekara ta 2009 ne ya fito a fina-finai biyu, Billa da kuma Ekne Ranjan. A shekara ta 2010 ya fito a fim din soyayya mai suna Darling. Shekara ta 2011 kuma ya fito a Mr. Perfect. Daga nan ne kuma ya fito a fim mai suna Rebel wanda aka fasara shi zuwa Dan Tawaye da Hausa. Daga bisanin haka kuma ya fito a fim mai suna Murci da aka fasara zuwa Hausa da sunan Barkono. Daga nan bai kara motsawa ba sai a shekara ta 2015 inda ya fito a fim din SS Rajamouli, fim mai suna Bahubali The Beginning. Nan take wannan fim ya zamo fim din India na uku da ya fi kowane fim kawo kuɗi. A shekara ta 2017 kuma Hallau ya sake fitowa a ci gaban Bahubali wato Bahubali The Conclusion. A halin yanzu kuma duniya tana nan tana dakon fitowar sabon fim ɗinsa wanda tun shekara ta 2017 ake dakonsa. Fim mai suna Saho wanda zai fito tare da Shraddha Kapoor wacce ta fito a fim ɗin Ashiki wanda da shine adadin fina-finan Prabhas Raju za su kasance guda 19 daga shekara ta 2002 zuwa shekara ta 2019. Duk waɗannan fina-finai da ya fito a ciki babu wani fim wanda yake ba na harshen Telugu ba, kana ba na kudancin India ba. Saboda ka zamu iya cewa Prabhas bai taba fitowa a wani fim din Bollywood ba, face fitowar da ya a wata waka a fim din Action Jackson wadda aka fasara zuwa Sarkin Aska. A waɗannan shekaru da yana fim a wadda ya samu ko kuma ce kyaututtukan zakakuranci guda 3 ne tak. Ya samu Cinema Award na zakakurin jarumi a fim din Darling, sannan ya samu Nandi Award na zakakurin jarumi a fim din Mirchi wato Barkono, sannan ya samu award din da ya fi kowane girma a India wato IIFA a fim din Bahubali. Fannin sana'a kenan a shaharar Prabhas Raju. Sai kuma fanni na gaba wanda shine fannin rayuwa. Sakonnin da suka danganci wannan fanni su ne kamar haka. Abdulrahman Salisu Sani ya ce, Assalamu suburbuna, ni tambaya ta nan ita ce, jarumin mu yana da aure ko ba shi da shi? Sannan kuma yaushe za ku fassara mana fim ɗinsa? Na gode, sako daga Abdulrahman Dada. Assalamu alaikum, ku fata alkhairi. Tambaya ta ita ce zuwa yanzu Prabhas adadin shekarunsa nawa kuma fina-finai nawa ya yi? Shi kuma Rabat Bayi ya ce, wai da gaskiya mutu ko ƙarya ne? Na shara cewa ya mutu. Maryam Sagir ta ce, salam mai suburbuda, don Allah da gaske ne Prabhas ya mutu? Shi kuma Muktar Abdullahi ya ce, aka ce an kai masa hari an kashe yaransa, ƙarya ne ko da gaske? Shi kuma Mansur Isa ya ce, salam mai suburbuda, yana muku fatan alkhairi gaba da yanku musamman ma kawunan gida da kwarkwar sinu. Tambaya ta ita ce, wai shin Prabhas yana raye kuma yana da aure? Films nawa ya yi? Kuma wani fim ne ya fi samun lambar girma? Daga Mansur Isa gwaddan dinshe, da fatan za ku tashi lafiya. Da ku kasa kunnuwa domin bayanan da zamu gabatar a wannan fanni suna kunshe da abubuwan da kuke tambaya, waɗanda kuma ba sa kunshe a ciki za mu amsa muku su a lokacin da ya kamata a cikin wannan shiri. Kuna ta tambaya wai Prabhas yana raye ko yana mace? Yanzu fa aka ce muku akwai wani fim da yake kokarin fitarwa a shekara ta 2019 mai suna Saho. In dai ba talauta shi ta yi fim din ba, ta yana ku ce mutum ya mutu tsakani da Allah. Wannan zance ba komai bane face ganzon kurege. A yanzu Prabhas yana da shekaru 38 a duniya. Sannan tuzuru ne baya da aure. Wani ya ce ya samu labarin an sheke 'ya'yansa. To 'ya'yan da bai haifa ba ta aka sheke su. To ai ne ni ma na gani yayi. Wacce ake ta kishin din cewa Prabhas yana soyayya da ita, dan akwai lokacin ma da aka ce ya aure ta amma kuma daga baya zo ya zama da jita ce Anushka Shetty wacce suka fito tare da ita a fim din Billa, sannan kuma sun fito tare da ita, ta fito a mahaifiyarsa a fim din Bahubali na farko, sannan kuma a Bahubali na biyu ta fito a matsayin matar babansa ko kuma tunda shi ya fito a matsayin baban nasa. To saboda haka ana ganin cewa kamar akwai wani ba tsakanin su, amma dai babu wani tabbaci, don kuwa kwanakin nan ma ita Anushka Shetty ta kori ɗaya daga cikin ma'aikatanta domin ta samu labarin cewa shine ya fitar da jita-jitan cewa akwai soyayya tsakanin su ko za su yi aure makamancin haka. Ran ta ya ɓaci, ta fito ta ce wannan magana ba haka bane, kuma har ta kori shi wannan ma'aikaci nata. To wannan ya dai kore duk wannan jita-jita da ake akan cewa ko akwai soyayya tsakanin su ko kuma zai aure ta ko makamancin haka. To amma kuma akwai kyakkyawar jituwa tsakanin su. Kaga dole za a iya kawowa da wani abu tsakanin su ko? Kaga wannan ba hujja bace. Kwarai ma kuwa, to ai kenan. An yi tambaya wace ce budurwarsa a Bollywood, to ai kaga shi ba ma dan Bollywood bane ballantana ya budurwa yar Bollywood, shi dan Tollywood ne, kudancin ko kuma ce masana'antar kudancin India. A halin yanzu ma ba wanda zai ce maka ka budurwarsa, sai dai ai taka maka me. To an tawagar Prabhas, da wannan ne muka kawo ƙarshen singin bayan da zamu gabatar muku akan Prabhas da kuma takaitaccen tarihinsa, da fatan kun samu duka bayanan da kuke bukata dangane da jarumin ku, tauraron ku Prabhas.